ko yanzu da ake magana ganin kamar abu kamar wasa ne ko yanzu wajen kuɗi ya zama wani wallahi wajen kusan da sani wannan har rubuta ma da ke wasu na zama da kuke wa mutane aikin ya rubuta mutane ba wanda sun fi ya hanyar tsara da tun da rayu ai din mun yi tun da rayu duk mutum haka tun da ra'ayi guda shi ne wannan kan san ba to ake haka banza kalan wuri haka magani ya haɗe mutanen kai wanda yi da mutanen kai ko abu da kake da mutanen kai wallahi kan ba ku da kyau ba ɗaya kirki na halin tsallawa